Hello, sannunku, barkanku da warhaka. Shin ko kun san duk abubuwan da kuke saman intanet Facebook na bibiyan ku? Ma'ana suna tracking abubuwan da kake saman intanet, suna bin dukan wasu website da kake shiga, wasu application da kake amfani da su? Idan har baka sani ba to ka sani. Duk wani abu da kake Facebook na bibiyan ka, sannan kuma suna ɗaukan duk wani bayanai naka daga wannan abubuwan. Idan har kana kwankwanto bari in nuna ma. Da fari ka je cikin Facebook da kake amfani da shi. Idan ka je cikin Facebook da kake amfani da shi, sai ka je cikin settings ɗinka. Idan ka je cikin settings ɗinka, idan ka zo cikin settings ɗinka, sai ka zo nan inda aka ce off Facebook activities, sai ka yi clicking nashi. Ka duba nan ka gani. Inda aka ce your off activities, your off Facebook activities. Kaga ga nan ko? Daga ka yi clicking yanzun nan zai buɗe ma, za ka ga dukkanin wuraren da kake shiga, so nawa ka shiga, suna ɗaukar record ɗinka. Kana gani? Ka duba, ga nan rubuce. So nawa ka shiga, ana ɗaukar record ɗinka. In ka ƙara wannan, ka duba ga wasu nan. Ka gani? Ka gani? Ka gani? Duk wasu wurare da kake shiga Facebook suna bibiyan ka, saboda menene? Za su iya amfani da wannan abun wani lokaci don ganin cewa kila su sun kare kansu, ko kuma idan ta kama a cutar da kai. Don haka hanya na farko idan kana so ka hana Facebook bibiyan ka, idan ka shigo nan cikin off Facebook activities ɗinka, sai ka fara yin clear history. Idan kai clear history za su tambaye ka, kai kake so kai clear history, kawai ka ce su yi kai clear history ɗin. Lokacin da kai clear history sai ka koma baya. Sai ka koma baya. Sai ka sake zuwa nan wajen manage your off Facebook activities, sai ka shiga. Idan ka shiga, okay, baya, sai ka zo nan wajen more option. Idan ka zo wajen more option ɗin nan, kaga za ka ga sun gaya maka cewa manage your future activities, sai ka shiga. Idan ka shiga, sai ka ƙara shiga wajen manage activities. Idan ka zo nan wajen, sai ka yi turning ɗin shi up. Turning ɗin shi up. Kaga suna tambayan ka, kai ne kake so ka yi turning future activities off, sai ka sa off. Sai ka sake zuwa nan ka shiga nan na biyun. Okay. Kaga nan an gaya maka cewa ka riga ka yi turning ɗin future Facebook activities ɗinka. Don haka daga nan wajen Facebook ba za su sake bibiyan ka ba. Amma muddin wannan abun yana buɗe, ka je ka duba duk wasu website da ka shiga ko applications da kake amfani da shi, ba tun yanzu ba, tun wasu wayoyi da ka yi, za ka cimma duka waɗannan applications ɗin Facebook suna nan suna bibiyan ka, saboda amfani da shi wani lokaci in ta kama.